a bayyane, an kina san kina sane, ina yi fushi. Malam Tanko ina zuwa na kana ta sauri malam Mudi na gaya ma Abuja za ni launching din bidiyon Isha Kano dan girman Allah wallahi jabu bakin masallaci kai ba kai kada nan ba uban Allah kai mu a wani gida za a yi ba a Jabi bakin masallaci gidan Siscon Danja malam Mudi labarin sai za a ci uwar sara haba na gaya ma hada intena maza kada ku shagala ku manta muna da gagarumin bidiyon din launching Isha Kano a Abuja Jabi masallaci gidan Siscon Danja gobe ranar Asabar mutane ku cika za a cika sosai kada a ba kai haba muna da manyan jarumai kamar haka kamar su M Zaki mai waka kaddara ta da Tima Yola kai daga manta Fatima Hamza PA gwanata a bakyaleta ni da nake da Musa na Gombe ko baka san dan Musa na Gombe ba wannan babban mawakin wanda yayi sisin gole ya menene haba kai to jama'a tare da to jama'a kar ku manta TJ Kano kowa da kowa za a cika kada ku manta mu ma da ni da dan Allah ga mato ga dan allo muna nan to kai ke ku kada ku bari a baku labari domin gani ya kori